العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين muna mika godiya ga Allah subhanahu wataala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yau muna lahadi 6 ga watan Rabiul Akhir idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439 kuma 24 ga watan Disamba ya 2017 idan ba manta ba muna cikin tafsirin suratul nur ko kaya tana magana ne na'am 58 za mu tashi kan aya ta 59 da fata abin da zamu fadi dan da zamu saurara Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم بيان الله سبحانه وتعالى يي بيانين cewa yara su nemi izini wajen shiga gida so uhuhu lokuta guda uku kafin sallar asubahi lokacin baccin rana da kuma bayan sallar isha'i to kuma yace sauran lokuta an yaye musu ba sai sun nemi izini ba an gane to nan wannan sai ce wai za balagar alfalu minkum alhulum idan yara kanana cikin ku suka kai ainihin mafarki falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim to su ma su nemi izini kamar yadda suka gabace suka nemi izini kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi aka Allah yake muku bayani ayoyinsa wallahu alimun Allah masani ne hakimu kuma mai hikima ne kaga cewa idan balagar alfalu minkum idan yara a cikin ku an fahimci wannan suka kai alhulm hulm ko kuma hulum an gane ko da karanta da lamun da sukun ko da damma an fahimci wannan idan suka kai mafarki wannan mafarki anan wannan kinaya ne na cewa su menene kenan sun balaga kenan an gane wannan karatu ma'ana sun balaga kenan tunda mafarkin nan kusan shine babban alama wajen ɗan namiji na balagarsa kamar yadda jinin haila ke menene babban alama a wajen mace ce to idan suka kai ga cewa ainihin sun balaga to falyasta'dhinu su ma su nemi izini kowane lokaci za su shiga ɗakunan ku magana yanzu sau uku ba ta taso ba su ma dokar ta hau kansu an fahimci wannan karatu domin takalifi na hakan mutum ne a lokacin da ya menene ya balaga sai ce falyasta'dhinu su nemi izini kamar sa'adana alladhina min qablihim kamar yadda wanda suka gabace su ma suke neman izini to kuma manta ba can cewa ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum liyasta'dhinukum ko amma nan sai ce wai za balagar alfalu minkum ulum falyasta'dhinu bai ce falyasta'dhinukum ba kana gari bayanin nan ko me yasa ce ce liyasta'dhinukum nan kuma bai ce falyasta'dhinukum ba sai ce wai za balagar alfalu minkum menene
kullum fa yasta'dinu me yasa bai sa komawar mu kula kallona ku yi sori ku gano in ba ku minti dai ko yawa ba sai an ta maimaita ba eh ba sai maimaita kun ba eh gaskiya ba sai maimaita maimaita ba amma shi ne dalili ba dalili shi ne a can ku ne za ku ba su umarni li yasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum an ku jana karatu ku ne za ku ba su izini cewa su dai su za ku ba su umarni su dinga neman izinin amma anan wani tunda sun balaga to yanzu an zare ku daga gare su da su ake an gane karatu shi yasa ba hada su da ku a nan wurin ba fal yasta'dhinu su ma su nemi izini kamar sta'adhara alladhina min qablihim kamar yadda magabatan su suka nemi izini ka gane mummucin yanzu can wurin iyaye za su sa su za su ba su umarni dan ba su balaga ba amma nan sun riga sun balaga yanzu ba maganar iyaye Allah subhanahu wa ta'ala nake ba su izini yake ba su umarni da kansa an gane karatu sai ce kamar sa'adhara alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi aka Allah ke muku bayani ayoyinsa wallahu alimun Allah masani ne da abin da ke maslaha gare ku wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah shine masani ku ba kusan kame ba yayi ƙarya ko yayi gaskiya yayi gaskiya dan wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a shay'a Allah ke fito da ku daga cikin uwayenku ba abin da kuka sani duk malamin da kake gani a duniyar nan yanzu to lokacin da ka haife shi tantirin jahili ne an gane karatun tantiri na ƙarshe duk wani mai kuɗi da ke da duniya yanzu komin kuɗinsa ran da aka haife shi tantirin matsiyaci ya zo duniya ina marhaba mace wannan so duk abubuwa ɗin Allah na ba da hannu daga baya shi sai ya ce wallahu alimun Allah shi ne masani don a lokacin da kuka san komai ba shi ya san komai a lokacin da kuka san abin da kuka sani ma shi ma ɗan kaɗan ya san muku wa ma utitum ka ji ko in aka hada duk ilimin duniyar nan gaba daya da na musulmin da na kafaran da na annabawan da na manzannin da na yi ayyuan namu din da irin mu masu izini biyu din nan ya ka hada wuri guda kalilan ne suke ilimin Allah subhanahu wataala yasa ce wallahu alimun Allah shine masani kuma hakimun kuma shine mai hikima sai ya ce wal qawaid minan nisa wadanda suke zaune cikin mata allati la yarjuna nikahan wanda ba su bukata aure falaysa alaihinna junahun babu karkata kansu an yad'ana thiyabahunna su cire ainihin tufafinsu gaira menene mutabarrijatin ko mutabarrijatin akwai madda ko babu madda na'am ko kallon ba ga ƙwarai nan gaban kuwa akwai madda ko aka mallaka karanta da wannan maddan nan ba da madda ya karanta ta ba ina ba da fushi wannan mutabarijatin kada su fita suna masu menene bizina masu bayyana kawarsu adansu wa an yastafifna khairul lahunna amma su kame shi ne mutar khairi a gare su wallahu sami'un Allah mai ji ne alimun masani ne in makamanta ba a can baya ya ba mata dokoki وقل للمؤمنات يغضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن har zuwa can karshe dai to anan wurin sai ya dawo sai istisna'i an sa wannan can dogoki kada wanda yake cikin mace sai wane da wane da wane da wane to yanzu ga wasu sunfin mata wanda su musu rusa sai ya ce wal qawaid minan nisa wanda suke zaune a cikin mata zaunewa ana nufin ma'ana su tsuwa an gane karatun idan mutum ya tsuha ya riga ya zo ne ko bai faɗi ba ya riga ya zo ne don yadda yake kazar-kazar a da zai yi yanzu ba an fahimci wannan karatu idan aka ce da shi da malam isa su yi tsere zuwa can sabon titi waye zai yi wuce wani na oh kuna ma shakka ne yanzu akwai wannan shekara 80 ko 70 da zai iya wuce malam isa gudu in ku aka samu to lalle malam isa ya samu matsala kenan ya samu matsala to sai Allah ya ce suka zaune cikin mata ma'ana sun tsuwa sun zaune daga haihuwa ma'ana sun daina haihuwa sun zaune daga jinin haila ba su jinin haila
sun zaune daga ma'aisha'awarsu shine qawaid jam'i ce me mufradinta na'am qa'id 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 sango to kyau tare da ta'u menene ta'u ta'nith ko eh tunda ba magana mata da yayi wal qawaid mata qa'idatun mace anan waran mufradin hatta shi al-jama'a ba zai zo da ta'u ta'nith ba sai dai qa'id dan menene idan ka ce qa'idatun to sai ta koma wadda take zaune a gida kamar da ake cewa imra'atun hamil ba a ce imra'atun hamilatu ai in ka ce imra'atun hamil ina nufin me me ciki in ka ce imra'atun hamilatun wadda take dauke da kaya an gane karatun saboda ka shita mufrad annan sai da zama to qa'id din duk da kuma mace ta ke nufi shi yasa ce maminan nisa ai tunda mufradin za su ta'u ta'rif ba shi yasa sai bamba ta ce wal qawa'id menene minan nisa wanda suka zaune daga cikin mata suka daina haihuwa suka zaune suka daina ainihin jinin haila ma'ana sun tsuho kenan ko su ne dan ya karama bayani filla-filla sai ce latilar juna nikahan wanda ba su ma bukata aure ba ma wanda zai shawarar ya aure su ashe anan wannan kafin mu ce ashe kenan mace na iya kaiwa wani matakin da auren ma ba ta bukata shi kuma ta mutu da imaninta kasa kasa hausa ce ake mace dutsuwata to sai dai ta samu wani tsohota wara in ba ba za ta mutu a lalace to ƙarya ne ba na mace wannan karatun ƙarya ne ba wani wajibcin ta mutu da ya menene da aure masha Allah in ta mutu da aure ya fi kyau ba ta mutu da aure ba to ba ta bari ba in ta shiga da imani tun daga shi ya ce lati la yarjuna nikahan ba su ma bukata auren an fahimci wannan karatu tore wannan matan falaisa alaihin na junahun babu karkata mana babu laifi a kansu duk wanda kan ce yayi laifi ya karkace ne ai an fahimci wannan karatu wa in janahu lisalmi menene in sun karkata wajen zama lafiya kuma ku karkata so asalin junaha na nufin karkacewa ne to shine yace falaisa alaihin na junahun babu karkacewa daga shari'a akan waɗannan mata tsofaffi an yaba ana menene thiyabahunna su cire jalbabin su ya zama to ba sai hijabi ba idan mace ta tsufa ba zai sai ta sa hijabi ba abin da take gama kenan dan ana sa hijabi ne dan kada a sha'awa ko to ita waye zai sha'awata babu saboda haka an mata rusa babu laifi idan suka cire jabarin su sa ba amma fa duk da kana fa gaira menene mutabarijatin bizina ba cewa ko aka kuma su dinga bayyana suna bayyana adon su an fice na karatu suna jin hankalin mutane ba kuma ba wai din ta tsoho kuma shikenan sai ta je ta kama ta sa jambaki kaga tsohuwa kaga bawo hana sa jambaki da wannan abin da mata ke sa hanzu wata kimi da kuma aljanu aljanu ka sa wani abin da suke sa nan anan ne ko wale sai amma sani ba wai a dore ya ku ce eh Aisha do Aisha do to kina haka ba wani Aisha do kaga yi su ha zo daga dama amma ci wannan shine Allah ce kada zaman to masu bayyana kawarsu duk da koda ta bayyana kawan ba kyau zai mata ba an fice karatu amma kada ta bayyana domin at-tabarruj ala shi na nufi at-takashshuf wa zuhur al-uyun at-takashshuf wa zuhur al-uyun shine mutun ya bude wani abu wanda kowa zai iya gani so ba sai akai tsareci ba dan an dauke musu menene hijabin an fice na karatu sai ya ce wa an yasta'affifna khairul lahunna su ma kame din su ma bar hijabin shine sai alkhairi a gare su kana wanda karatun no bar ma hausa ba gwargwari bane yanzu idan mutum na da mace da yayi laifi mafi alkhairi a cikin matan shi nawa a su wani wallan ke wai mafi alkhairi a ce na da biyu ko wanda kuma yafi wani alkhairi uku wanda yafi wani alkhairi kaga hudu amma da ya guda ne yayi laifi ne bai laifi ba amma da zai guda hudu ne da hali ai shi ne mafi alkhairi to ma tsofin nan cire hijabi ba tare da hijabi ba laifi bane ba amma wa an yastafifna khairul lahunna duk da tsohon su san hijabin shi ne alkhairi a gare su
An fahimci wannan karatu? Me yasa Qur'ani ke cewa ba laifi ne su ci hijabi ba, amma asalin yafi alkhairi? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Akwai an san ɗan wuta guda biyu, ni dai idanu na su baga nansu ba, ni manzon Allah har yi mutu kuma bai gansu ba. Amma bari mu je yanzu, kila kai ka gansu. Yace qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil bakar yadribuna bihannas. Wa an san mutane za su dinga yawo da bulala kamar yadda kasan menene na sa kamar bindin sa, suna dukan mutane masu hushi da hushin wasu. In aka tauba kawai sai a buge ka, in kana kan mashin ne baka ma san tauba ba, kaje shau a bayan ka. To manzo Allah ce dan wuta ne, ni ba taba ganin wannan sawa. An fashe karatu wanda zai buge ka baka laifi ba. Sa'annan sai ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnimatil bukht la yadkhulna aljanna wa la yajidna riha wa inna riha aljanna la tujadu min masirati kadha wa kadha. Sai ce wasu mata ne kuma kasiyatun gasu da tufafi, amma ariyatun tsarara suke, ga tufafi ga tsarara. Malaman hadisi suka ba wannan karatun fasara biyu. Amma dai suna sanye da tufafi ne wanda bai hana a ga shaɗin jikinsu ba. An ga fashin karatu? Ɗan ɗanke-ɗanken da mata ke yi nan yanzu, wanda koyina zai bayyana masha a shaidan. Ba za a ce masha Allah ba. Koyina zai bayyana masha a shaidan. Irin wannan ɗanke idan mace ta saka wani ya gidi ba mijinta ba. In mijinta ne wannan ba matsala. Domin shi halin ne ma ta yi zindir a gabansa. Wata. Amma duk wanda ya gani ni ba mijinta bane ba, to shikenan ta shiga cikin wannan hadisin. Kasiyatun ariya, ga ta sanye da tufafi amma tsarara take. An bi an bata tufafi an lalata shi ya koma zindir. An fahimci na karatu? Wannan shine fasara na farko. Fasara na biyu, kasiyatun ariya, suna sanye da tufafi amma babu tufafin tsoron Allah tare da su. An fahimci na karatu? Akwai tufafi kala biyu ne ai. Ya bani Adam, kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatukum wa risha wa libasu taqwa dhalika min ayati Allah. Inji sallar arafi. Ya ku ɗan Adam, mun so kan muku da tufafi wanda ke rufe menene al'auratu, amma tufafin tsoron Allah shine mafi alkhairi. Duk tufafinka idan babu tufafin tsoron Allah, ma'ana babu tsoron Allah, zuciyarka ba ta da amfani. Shi yasa wani malami yake cewa idza almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khairu libasul mar'i ta'atu rabbi wa la khaira fi man kana lillahi asiya. Yace idza almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idan mutum bai samu tufafi na tsoron Allah ba, amma yana da manyan riguna malam, da manyan shodoji masu tsada, an gane, to taqallaba uryanan walau kana kasiya, yana tafiya tsirara ne ga Allah subhanahu wa ta'ala duk girman tufafin sa kuwa, tunda babu tsoron Allah. Ce wa khairu libasul mar'i ta'atu rabbi, mafi alkhairin tufafin mutum shine bin Allah mahaliccin sa. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, babu alkhairi ga wanda ya zama mutum bai sabo ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kasiya ta ariya ta samu ga mata da tufafi amma kuma babu tsoron Allah. Ina ma rafa wannan. Sai manzo Allah ya ce wannan matan ma'ilatin menene? Mumilat. Karkatattu masu karkatawa. Idan ta tausai da dinga canza tafiya. Kai ka ce maciji ne, ka san maciji bai tafiya straight haka nan, in yayi nan sai yayi nan sai yayi nan, to in ta taho sai da dinga canza dubi, sai da wasu ƴan mata ke fitowa yanzu, idan suka dallo kan ciji sai ka kauce duk gemun ka, ba za ta kauce ma ba. Wai bari gidan kana da gemu, in ta ta dallo haka malam, to wallahi sai ka bata wuri, in ba haka ba sai ku yi karo. Wani ce ma lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba za su ji kamshin aljanna ba, su shiga aljanna ba, ko kamshin aljanna ba su ji ba, kuma ana jin kamshin aljanna ne daga tafiyar shekara 500, ma'ana tun ana tsora shekara 500 ka kai aljanna za ka fara jin kamshin aljanna din. Kamar daga nan zuwa ina kenan, zuwa Sokoto, ai ko zuwa Makka ne ya wuce nan. An fahimci wannan? To sai ka gane hadarin da ake ciki, mutum na kallon matarsa ko diyarsa na shiga banza,
kuma ayan musulmi wani gaban shi za su fita ce to ya za a yi Allah ne ya kawo mu zamani ya kawo su to yadda za ka yi ɗin kenan gobe alƙiyama za ka asa kwari a gaban Allah da Allah ce ku an fasakum mata ke idan za ta yi wannan ɗinkin ta sama shin gida wannan laharaj babu laifi amma idan za ta ce unguwa sai ta saka wani iri sabirat kaya wadatattu an fashe na karatu sai ta ɗora menene ijamita daga yana daga sama akwai yan mokacin uku waɗanda matan sai ta gama shirya sai ta ɗauko gali sai ta sa in na ce yan boko wani ba ko sakandare bai ba amma nan boko ne duka gane abin da ake nufi da nan boko ai bokon ba wai karatun ba ne ba a ɗabi'a ce ko sakandare bai ba amma nan boko ne sai matan shi sai ta sawo gyale sai ya ɗauko ta kan mashin ran Usman Isa ka san wani mashin ba na talakawa ba ne ba sai wanda zamani ke yi da su ta rawa ci wannan sai ya ɗauko ta sai dinga yawo da ita shi kenan kawai mala'iku na tsinye mata tana bayan shi shi mutsinin na tabbewa ta kan shi shi ma kuma sai shi ai ka san matanmu ne sai a hankali eh sai a hankali za ku ta wuta tare umannin ta rufe jikinta daga sama har ƙasa ai ba naka bane ba ba na babanka bane ba na Allah malicin dukkan ku ne ko da ke duk wanda ya saye rariya yawa tunda ka kwaso wadda bata san wa aqimu salata wa atu zakata ba afa tana karatu ai dole sai abin da ya kuma faru Allah ya sauke shine Allah ya ce wallahu samiyun alim Allah mai ji ne kuma sani ne laysa alal a'ma laysa alal a'ma haraju wala alal a'radi haraju wala alal maridi haraju wala ala anfusikum an تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون الله سبحانه وتعالى يقول ليس على الأعمى حرج باب لي في أكن مكاه وكم وش مكافي ولا على الأعراج حرج قربه ما بعد لي في ولا على المريض حرج مرة لا في أشي ما بعد لي في ولا على أنفسكم كم ما كل لي في an ta'kulu min buyutikum don kun ci abinci a gidajenku aw buyuti abaikum ko gidajen ubanninku aw buyuti ummahatikum ko gidajen uwayenku aw buyuti akhwanikum ko gidajen ƴan uwanku mata aka yo a ƴan uwanku maza aw buyuti akhwatikum ko gidajen ƴan uwanku mata aw buyuti amamikum ko gidajen ƴan uwan mahaifanku an gane maza aw buyuti ammatikum ko kuma ƴan uwan mahaifanku mene mata aw buyuti akhwalikum ko gidajen ƴan uwan mene uwayenku maza aw buyuti khalatikum ko gidajen ƴan uwan uwayenku mata aw ma malaktum mafatihu ko ma wuraren da kuka mallaki makulle ko kuma mabudan gidajen aw sadiqikum ko gidajen abokanku laysa alaykum junahum babu laifi akanku an takulu jami'an aw ishtata ku ci tare ko ma a ci daban-daban fa idza dakhaltum buyutan in za ku shiga gidaje fa sallimu ala anfusikum
ku yi sallama ga kawunanku tahiyyatan min indallah wannan tace kai zuwa ga Allah subhanahu wataala mubarakatan mai albarka tayyiba mai dadi mai tsarki kadhalika yubayyinu Allahu lakum aya aka Allah ki muku bayani ayoyin sa la'allakum ta'qilun ko cewa za ku hankalta wannan ayar malaman tafsiri sun zantuka guda uku akan ayar wa suka ce ayan mansuhi yace an shafe ta ba ta aiki kamar su Abdurrahman bin Zaid bin Aslam kenan Allah cikin su da rahama sun kuskure an fice nan karatu wa suka ce ba mansuhi ya bace ba ita ce ma nasiha ita ce mai shafe wata kamar waya Ali bin Abi Talha daga Abdullah da Abbas Allah cikin shi da rahama shi ma ya kuskure kuma riwaya ma ai munkadi shi da Ali bin Abi Talha an tabbata bai karatu ga Abdullah da Abbas bai ma taba ganin shi ba amma janna sai zance na uku wanda ke shine daidai ayi ba mun sun ya bace ba ba nas ya bace ba mu kama ce zaman kanta take dauke da hukuncin ta ba abin da ka shafe cikin ta to me take karatu akai tace laysa alal a'ama harajun babu laifi ga makaho okay duk abin da makaho yayi ba laifi na'am ba abin da ke laifi kenan ba wala alal araj harajun babu laifi ga gurgu duk abin da laifi yayi shi ma gurgu yayi shi ma babu laifi a ولا على المريض حرج مر لا فيش ما بين ليفي تو اينا ني باس دي ليفي اينا ني باس دي ليفي سي حكومه سوره التوبه ليس على المنين ليس على الضعفاء ولا على الذين لا يجدون اذا نصروا لله ما على المحسنين ولا على الذين خذا قرشه علي ولن تعاين مغني مسيه مغني جهادي ني cewa mara laya bai da laifin bai je jihadi ba gurgu bai da laifin bai je jihadi ba makawa bai to sai ka dauki wancan saka fasara nan da ita an fice nan karatu wannan fasara na farko kenan fasara na biyu suka ce a'a ba maganar jihadi ne a nan wurin ba su larabawa kafin zuwa musulunci akwai kabilar Lays ibn Bakr wannan kabilar banu Lays ibn Bakr mutane ne masu kyautan gaske dan zabayin kyautan su mutum bai ci abinci shi kadai dole sai ya nemi wanda za ci abinci tare in bai samu wanda za ci abinci tare ayo bato zai ci ba sai Allah kai mu gobe ya samu in bai samu gobe sai Allah kai mu jibi to kaga an wahala ko yawa dai kenan na biyu kuma har ila kafin musulunci laraba akwai wanda suke ganin cewa laifi ne mutum ya ci abinci tare da makaho domin menene ai kai kana ganin abincin shi bai gani zaka fi cin wuri mai daɗi to zaka kware shi kai laifi ko ya ci abinci tare da mara lafiya tunda shi ba zai ci da ya ba zai ci ya koshi yana suna ganin cewa kai laifi ko ya ci abinci tare da gurgu tunda shi ba zai balance wajen zama nan ba suna ganin yayi laifi to shine Allah da ya soke wannan laifuka ne ce babu su an fata nan karatu idan ka ci abinci da makaho laysa alal a'ama harajun babu laifi a ci abinci tare da makaho an gane ko wala alal araj koko gurgu wala harajun babu laifi a ci abinci tare da shi wala alal marid harajun koko mara lafiya a ci abinci tare da shi sa'annan suka ci har ila yau kuma inji malaman tafsir kuma su bin kasir suka ce cikin larabawa akwai wanda su kuma ba su iya ci abinci tare da makaho ko da gurgu ko da mara lafiya dan suna ganin sun bi karfin nan ka girman ka kera to su ma sai Allah soki musu lodi cha to babu laifi a ci tare da su an fice nan karatu makahon shi ya makanta da kanshi laifi yau Allah ka makantar da shi in ya ga dama sai ya bude mai idan gobe ka kuma ya rike naka an fice nan karatu to amma kai mu yanzu ba mu yaro ci abinci da makaho ko kuma ga mu yaro ci abinci da makaho ko da gurgu ko da mara lafiya amma masu kudi cin mu na yaro ci abinci da wa ku bari da garhi mana to a ga sheshe kintoke mun mata iso gida mai kudi mai san ci abinci tare da wannan abinci tare da talaka don kada sha ha mai talauci shine kuma mentality din shine mentality din kawai kisa kuma wannan Allah ya haramta duk walimi da za ka ga ci masali kadai amma nan Allah ya haramta yace sharru ta'am ta'amul walima ho mafi sharri abinci shine abincin walima da za a kira wanda ba su a kira wanda ba su da bukata a hana ma mu bukatar sai a kira kusassu ga wanda ya shekara bai cika da ba ba ga shi ba ta fara mace wannan don su ake agwamutsu a musulunci wa in tu khaliquhum fa ikhwanuhum
da masu kudi da talakawa a gwamnati a yi sallah ta shi sa ga a masallaci ba a barin wurin alhaji kaza da sadaka kaza ko na bari masallaci ne a ni din nan da ban da naira 2,500 misali ko to sai dan gote sai yazo sai ga kafa ta ga kafa shi in kuma na kai gaba ta ya janye to bai da sallah muke da daya sai ya janye tunda neman da kudi to ba da hikima sallace bai yi ba dan me yasa ake mu samu menene mu samu menene cudanya a sauke masu girman kai girman kai mu zo gaban Allah mu to ibadallahi ikhwanan bayan Allah ne yan uwa to shine Allah ya kore laifi daga wannan mutanen sai ya ce wala ala anfusikum kuma babu laifi akan ku an takulu min buyutukum ku ci abinci a gidajenku a to dama ya ci akwai laifi dama wa ya ci akwai laifi ya ci abinci a gidan shi ba wanda ya faɗi haka Allah ya kawo wannan ne dan ya gina hukunci a kansa an fahimci karatu ba laifi ku ci abinci a gidajenku to yadda babu laifi ku ci abinci a gidajenku to babu laifi ku ci a gidajen da za a lissafo kuma yanzu kun fahimci karatu idan aka ce babu laifi ku ci abinci a gidanka min buyutukum malamanmu suka ce to kenan ya nuna kenan matarka in ta aje alkaki ba kai ka so mene akama ba ba kai ka so zuman ba to da ka zo ka abin da kake bukata kai sai bismillahir rahmanir rahim kai ka ci ka Allah sal barka ba kana ba kana min ba ba ta so ba ai min bu YouTube gidan ka dai ai an sanar karatu gidan ka ne illa dai kake cin gunda cin kare jali kada yi wannan an fi sanar karatu Allah ka sabu da ce to kuma balle ma da san mata da imani da taimako amma za ta mai magana ba in kika ta yi magana ka tsara kalaki guda daya to kai ne fitanen ne da baccan akwai basu ka da suke bin ka ka kibiya Allah ya sauke aw buyuti abaikum ko kuma babu laifi ku ci abinci a cikin gidajen ubanninku an gane karatun wato mana ko da misali kai aure ka kuma jabiri ka zanaka ah waya ga kula kallon ni ba da shi nake ba misali ne yayi wo ka kuma jabiri shi ne sai ka zo gidanku ka ga nan yanzu ba gidanka bane bai to babu laifi a girma mai ka ne ka ci abinci annan wurin ba matsala amma fa Imam Ibn Arabi al-Maliki yace kaida fa in ka zo gidan fa sai abincin da ba boye yake ba wanda aka boye shi ba za ka ci ba sai da izini domin tunda kaga an boye shi akwai manufa a kansa amma wanda ka samu masha Allah ga yanan kan tebur to bismillah ka wanke hannu ka ci wa da shi ba matsala insha Allah aw buyuti ummahatikum ko ku a dakuna ko kuma a gidajen uwayenku an fahimci na karatu ko da mahaifiyarka ta yi aure ne a wani gida ka je ziyartar ta to da ka je kai ma ka samu kwanon shinkafa ka buge ba matsala an fahimci na karatu in ta ta fito da cewa ya ci abinci ce ni na cinye wallahi daɗi za ta ji mahaifiyarka ko tana jin yunwa wallahi za ta ji ta koshi da na kallon mahaifiyarka nan ko kai ne limamin Madina gemin ka ya kai ran nawa zai bi ka mutu na karatu wallahi kallon ka take kamar dan shekara biyu mahaifiyarka ka san gemin zai gunde ka san zai bi ka san gemin ba na wasa ba diyo inde ka san shi gemin abun kallo ne gemin shi to ko gemin ka ya kai haka nan wanda mahaifiyarka ce wallahi kamar dan shekara biyu take kallon ka son ka ci mata abinci ba ta fada murna take ta ba ji dadi bal ma abin da zai hada ku tashi hankali da ita ka dinga zuwa wajenta baka ci abinci to insha Allah ta nan sai ta aje mazance ce ko dake mata ka zara ka ci abinci a waje yayi za ta yada mazance wallahi ta nan sallah ko ka oshi a fita daga ratu in ka zo ko cokali biyu ne ka ci dan ka faranta mata rai a zo na lafiya Allah ka samu dace yace aw buyuti ikhwanikum ko kuma babu laifi ku ci abinci a gidajen ƴan uwanku ba za wanka ne ko kaninka an fashe nan karatu da sharadi ba baka fada wa iyalinsa ba wannan yau kan da wancan a baya a yana da falansa ne an fashe nan karatu yana da falansa ka shigo yana karanta jarida kai kuma Allah ya sa ka shigo da hayunwa ga wata lafiya kora na an dama akan tebur nan to kai sai ka bule kana motsa harsha yaya shi bura ka sha da yamman nan eh
wace to kora abinka ka rufe ka tambaye shi me ya kaba da jaridan ne wannan babu laifi dan wanka ne wannan shi sa malami suka ce ciyar da ƴan uwa wajibi ne ba sai iyaye kadai ba in dai ba sanan wani za su ci wajibi ne daga shi Allah na cewa a ci babu laifi ashe in bai da abin da zai ci shi wajibi ne ka ciyar da shi shi yasa duk wanda kake shi cikin wadata yayyansa kannansa na cikin wahala to ka tabbatar in dai bai tuba ba in bai canza ba to shi da gafara sai dai na mai baro Allah ya sauye Allah ya sauye eh abu yut akhwatukum kuma babu laifi ku ci abinci a gidajen ƴan uwanku mata to ina ustazai kana wani shi ustazu ne in kan wasu mata ya aure sai kama gaba da gidanta to ni me na zuwa gidan matan mutane wace matan mutane kan wata kace matan mutane ko ko yakka ai ya uwa ce haka yake a musulunci yakka mahaifiyarka ce a musulunci saboda haka masha Allah ka ji gidan yakka kana cikin ɗakin ta ka sa abinci ka buye kawai ba matsala in ma babu shi ce to ya nin yunwa nake ji ka san barin ga muku da abu guda ɗaya maza ku yi haƙuri wallahi da ce kana da wa namiji gara kana da ya mace billahi lazi amma kalla sau ka ta muna billahi lazi kalla wannan ba yana generalizing bane ba amma ana hukunci da galiban ne yayi layu kan bin nadar wani wan namiji ai kamar ubinka yake wajen tausaya ma amma gaskiya akasari dai kam wa ba wani sauki amma shi ka tu amma ya wallahi za ta iya sayar da dukkan kayan ɗakin ta dan kai registration kayan ɗakin ta tas za ta iya sayar da ta ba kuɗi ga kai registration za a fara registration kasa admission wanga yi kubuta shi na sayar da cewa to ga zai ka samu hoda ɗaukar siminti da kai ka samu kuɗi mun ma haka muka yi kaji ba zai iya ci wasu ma haka suka yi to tun da kun yi haka aka ce kuma ni sai da haka kai lokacin da kai haka ai ba wanda zai baka ne ko to ni kuma yanzu kai za ka ba ni an fashe nan karatu to shine kar ka ci kana ustazu iya ka ba za ka zai ceta ba ko kanwa ka ba za ka zai ceta ba Allah ya rata ma ba ka ci a ɗakin ta ɗakin iya taka ko kanwa ka shine buyuti akhwatukum kenan aw buyuti amamikum wa babu laifi ku ci abinci a ɗakuna kuma gidajen ƴan umma ubanninku maza an fashe nan karatu dan uwan mahaifinka uwansa ko kaninsa mahaifinka da shari'ance uwan uba kanin uba uba ne a musulunci yo babban wa ma manna Allah sai mai uba balle kanin uba sadaka in ka je gidan shi ka ci abinci an ka ni kwance ba a magana ta ka ce ce na koshi yayi saka nan ai na a gidan baban naka saki jiki in ka ci bai so ka ci a garo mun gidan guri yayi da nasu qur'ani abu yuta amma tukun go koko gidajen ƴan uwan mahaifanku wanda suke mata wato mana gogunka kenan ko ya mahaifi ko kawan mahaifi abu yuta akwalikum koko gidajen ƴan uwan uwayenku an gane ko maza uwan mahaifiya ko menene ko kaninta abu yuta khalatukum ko ƴan uwan uwayenku mata yar mahaifiya ko menene kanwata aw ma malaktum mafati'ahu koko inda aka mallaka muku mabudan an kawo wannan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadithin Aisha tace kana ashabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastahibuna fi nafir sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan so kowa bi zuwa yaki kowa ka so yaki tare da shi to idan za a tafi sai su samu masu na ƙasa wanda su ba su yakin ba sai a ce to ga mabudin gidana da Allah ka dinga kullum da gidana in kana jin yunwa ka ci abinci a ciki babu laifi an fashe na karatu to su masu na kasan nan tun da sahabbai ne su ma masu imani mutum ba zai dinga jin yunwa ya kashe abincin yana kan tuya mutum zai je jihadi kuma dinga jin yunwa abinci to shine Allah ya ce aw ma malaktu mafatihu duk inda aka baka makullin aka baka dama cewa ka ci to ka ci amma bil ma'ruf da kyautatawa imam ibn arabi al maliki yace a nan wurin idan aka baka tsaron abinci halal ne ka ci abincin bil ma'ruf amma da ka'ida in ba biyan ka kudin tsaron zai ba an gane in za a biya ka kudin aikinka ba ka yi cin komai a cikin sai da izini amma tsaro ne fi sabilillah za ka yi ba biya to nan da ka dan jinyuwa sai ka dan ɗebo shi ɗan shinkafa da nama guda ha kula na
ajibu mala za ce biyar saboda Allah jama'a duwun islama da ya wuce kai da kuma wuce kai da ba hawala kada ka ce ka ci bil ma'ruf aw sadiqikum Allah ya ce kuma babu laifi ku ci abinci a gidajen abokanku abokinka ne sadiq shine amini kaza abokai kala kala ne akwai abokin mu da makaranta akwai mana hadu a majalisi go akwai kuma amini amini shine wanda kuna kusan shawara komai da komai tare da shi ka amince mai ya amince maka to halan ne yazo gidanka da sharadi ba tare da zai zo raka ban iyalanka ba an fice nan karatu a falanka yana zuwa ya ka baje kolin ga five alive ga tsire an fice nan karatu ga naman kaza to yana zuwa kun ga gaisawa sai ya dore hannun shi kawai malam sai ya dauko cinye kaza sai ya ci ba sai ya tambaya ba ma'zurun ma'fuun eh ba sai to ina amfani amin takado to ba wani wani aminin fa da kawo shi cinye kaza sai ga dalilin shi sunna to wannan marwaci ne to kada ka kara gobe sai kada ka kara cin shi gobe yalin shi yalin mai kayan shi je ci ya ce mutu a iska to wala mu iya yi da sakaratun nan ba kun san muka yadda mu ma mu ba wuce lokaci go ko ba darbi ake sallama yau darbi ne ko mu yi hakuri na Allah jama'a eh sai mu yi da san Allah kai mu sai mu tashi lissa alaikum jinahu go sai mu yi da sura na Allah kai mu insha Allah ta'ala Allah ya samu dace wannan sai mallan Allah ma mallan Isa jama'a Allah ma mallan Isa kan wasa ce za a warar ita ma Allah kai mu ranar juma'a mai zuwa a ina a masallacin juma'a ko nan zara road haka shi ma mallam abuka shi ma za a warar da kanwansa duk alamun mun za su ba da kannan su to mallam da aka samu nan wurin jama'a fi sabilillah ayyadarci yanzu mallam Isa da Allah na cancanci man tayi kuma cancanci man tayi ba saboda Allah hajiba amma ko labari ba nan wai sai wai wai ga wai ga kati to shi kenan Allah da ya gani ya Allah sa alheri a ya ga banda kudi ne shi sa ai ai banda kudi ne wannan yace da Allah yana sa mun bayani akan yadda ake sallar istikhara sallar istikhara sallah ce da ake ba Allah zabi Allah zaban mu abin da shine mafi alkhairi ko manzo Allah ce raka'a biyu ake yi ko a kowane lokaci da yake halatta ayi sallah ma'ana duk lokacin da yake halatta ayi sallah nafila to sai ayi raka'a biyu din tunda hadisi ya ce min gari faridatin ba sallah farilla ba sallah nafila ce za a yi to bayan mutum ya sallame sai addu'a istikhara Allahumma inna astaghfiruka bi ilmika wa astaghfiruka bi qudratika zuwa ƙarshen addu'a din to akwai inda ba zai ambaci bukatarsa cikin addu'a din ko da da Hausa ambaci bukatar Allah na ji ba matsala to in kai wannan ka ba Allah zabi kenan abinda zai zama alkhairi gare ka shine Allah zai sanya son sa zuciyarka bayan ka istikhara lan an fice nan karatu eh ba kai istikhara ba a sa ma a zuciyarka ce to ni kuma gaskiya ni ba shi nake so ba kaga yanzu ko ba Allah ka ba zabi ba abinda kuma yanzu shekin taka ne an fice nan karatu Allah ya sa mu dace a lokaci yayi ko ko da sauran a to minti dai a minti dai malam ba matsala to ba da biyu dai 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 a yi malam ko yana halatta a bi dan bid'a sallah wanda bai mai da komai Allah ba a shehu Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya yi bayani akan bid'a dan bid'a sallah ya dogara ga yadda bid'a sa take tunda bid'a kala biyu ce ko akwai bid'a mukaffara wanda ke sa mutun ya ridda gaba dai ba musulunci akwai bid'a kuma da take muharrama irin su addu'a ko dan misali ko gane ba a wannan bid'a ce muharrama to sai ya ce idan bid'a mukaffara ce ba a biyan mutum sallah bid'a da take mukaffara ce tunda ya riga ya fita wajen ganuwa ba a biyan sallah idan muharrama ce bid'a amma da sharadi bai kira zuwa gare ta an gane bai kira mutane zuwa su yi bid'a din bai kwadaitar da mutane zuwa bid'a muharrama din yace to wannan kaga dama ka yi sallah bayan sa to amma ga hazari ba gudu ba jama'a a cikin ibada da kake yi a rayuwarka wacce ce mafi daraja ne to sai nake cewa daga yin sallah kana ta tarar da ni ko ga karatun ba ko ta yi ko ba ta yi ba da Allah bai alkhairi gare ka
da an ma yuri muka zo da lafiya ne ba da mun ci wannan eh garaka samu mutumin da yake mustaqimi an gane innal ladina qalu rabbana allah thumma istaqamu to shi kenan sai kai sallah kaga masha allah alhamdulillah kan ikwance ba wani kuma sai ka zo makara ta tambaya to wai ne to ya za a yi ne a ba wani tambaya na ba mun ci wannan wannan shi ne zaman ka lafiya Allah ya gabata wannan rubun Allah ya kara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah shiryar da mu shi na addini Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kombinta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kon guje mata wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da azumi mai albarka abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana abinda yafi karfin mu Allah ka karfin sa Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum